muke tattauna da ni da ita, ka san shawara tsakanin ya da uwa. Wallahi. Ina ta bani. Gani baba. Maganar yaron nan da ya kawo wancan aurenki. Wannan haɗa ku da shi. To ba ya zama jiki. Za a daura aure. Taɓa. Wallahi baba ba zai yi ba. Wallahi tallahi ba zai yi ba. Gidan baba Alhaji zan koma. Wallahi tallahi ba zai yi ba. Tabbin. Gidan baba kauran maka za ki koma ba baba Alhaji ba. Ki koma gidan baba kauran maka. Ke ki fita ki ido wallahi. Wallahi tallahi baba ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Za mu sha biki ashe a matsayina na uwa. Wannan yarinyar zan maganinta. Kuɗin nan suna zuwa. Zan sa a rushe gidan nan gaba ɗaya. An tantsam gini. Shi kenan. Yanzu ke ma abin da zaki gidan ku can gidan ku. Ki aika katti su rushe shi. Karti su rushe mana gida. Baban me kwana a ina? A ginawa za a yi sai su dawo nan. Su dawo nan. Ki aika da su goben Allah ya kai mu. Ki sa a rushe. Inda to shi kenan. Inda makota ma a hatsina su duk a rushe. Baban su ya kwana a cikin. Ya ta kin ji dai? Naji. Yawwa makota kuma shi ma a rushe gidan duk a rushe. Ke ko ma ka so ki tika wuce. Da ke da babanki duk sai nayi maganin ku da kake. Salamu alaikum. Hajara. Yawwa shari. Baki kike ne? To, wannan yarinyar da yake gani. Yanzu nan aurenta ya mutu akan wani hargitsi da ya faru. Saboda haka ni kuma na ga bai kamata na batta ta koma gidan mahaifinta ba, domin in tana can zai kuma yi mata auren dole. Kina ji ko Hajara? Ina jin ka. Saboda haka na kawo ta za ta zauna a nan gidan. Idan ta zauna har Allah ya sa ta gama idda ta samu miji, sai ke aurenta, shi kenan an wuce wuri. A wani gidan? Nan gidan mana. A nan gidan? A nan gidan? Amma kai da kanka ka san bana cin naman kaza, bana cin naman akuya, bana cin naman sa. Duk wata nama inda dabba ta mace ne ban ci saboda ban san kishiya. Ka san da wannan ko? Ka ɗauko mace kamun cikin gida? A nan gidan? To ba zai yiwu ba. To yanzu Hajara, wannan duk magana take da kika yi, menene alaƙar ta da zance na ko da maganar mu da magana da nazo da ita ta wannan yarinya? Kaga, ba abin da ya shafe ni, ba abin da ya shiga jikina, ba zan karɓe ta ba. Ba ta da gidan uba ne? Ko ba ta da gidan uba? To ta koma gidan ubanta. Ranka ya daɗe. Kai haƙuri, na ga kamar zan kawo maka tarzoma cikin gidanka, ka bar ni in koma gidan mahaifina. Ki yi shiru na ce ba da ke ake ba. Ina Hajara? Ina jin ka. Kin san babbar kamata a garin nan, ni ne mai garin nan. A ce na yi magana biyu, ban yi daidai ba. Abin da nake so da ke zan nemi alfarma. Wannan yarinya tun daga yanda muka yi a fada kuma mutane suna ganin kimata. Zan sa a nemo mahaifinta, zai zauna mu yi magana a daddale in kafa shaidu a kanta. Lalle in ta koma gidan ba zai aura mata wanda ba ta so. Saboda haka daga yanzu nan da nake magana nake so ki bani dama har a nemo shi. Ka ga dakata, na kasa fuskantar maganarka. Me kake nufi tukunna? Daga yanzu din nan zuwa la'asar sakaliya. La'asar sakaliya? Kwarai da gaske. Ayi me la'asar sakaliya? Sai in sa a nemo shi, domin yanzu ya fusata, ya bar garin ma baya cikin garin. Duk inda yake sai a je a nemo shi, ya zo mu zauna a yi magana a daddale a gaban jama'a, ta koma gidansa. Lalle ba zai kuma yi mata abin da ya mata da ba. Karfe nawa kenan? To yanzu dai gashi karfe 10:30. Zuwa kaman awa 6 kenan da ɗan mintuna haka. Kaga, ni ba wannan zancen nake maka ba, zancen wannan yar nake maka da bar gidan nan shine magana da nake maka akai. Haba Hajara, kin taba jin an yi cika 3 rigis an koma sai ka ce a garin arna? To, bari ka ji. Na baka awa nawa? 6. Awa 6.
awa 6 ka tabbatar ta fita min a cikin gida saboda bana ƙaunar